Ni a rayuwa na bana kwana kwana. Na faɗa zan sake faɗa. Musamman layin da ake magana a wajen rashin aiki matasa. Wanda suka sani sun sani, wanda ba su sani ba ku saurare ni. Ko a birnin a wanda suka yi makarantu da sauransu akwai mutane da yawa da ba aiki. Kada dun kai karatu ya kashe maka zuciya ka ce ba za ka yi aiki ba ko kuma ba za ka yi sana'a ba. Na fi ba da ƙarfi idan aiki ya gagara a cikin abubuwan da na shirya idan Allah ya bamu nasara shine gwamma ka zo in sa duk wanda zai wakilce ku daga nan a nima mun matasa guda 15 a san irin sana'o'in da suke yi ko za su iya yi nawa za su iya farawa da shi idan ka ce mun 50,000 zaka fara sai kai bayanin yadda wannan zai kasance zaka iya amfani da shi ko sai mu sani idan muka ga 50,000 yayi yawa sai mu ce 30,000 zamu fara baka ka je ka gwada sai mun ga cewa ka mike da gaske kake yi sai a kara maka sauran in ka sake mikewa mu sake kara maka sauran haka ake tafiya shi aiki ko kuma makaranta da kuka gani ba abin za ka yi shi ba ranan shi tana zuwa yazo ya same ka kana sana'anka zaka ga wani abu ya taso a yankin nan waye yake da kaza sai ta ai akwai Abubakar ai ba a same ka a tagayyare ba kana lafiyanka kana sana'anka sai ka ba mu wani ka je wancan wurin aiki bari ga muku wani abu abinda sana'a zai iya baka a wata uku idan dai ya samu karfa da zai baka a wata uku aikin gwamnati nan da kuke magana ba zai baka a shekara ba ai mun yi aikin ai